danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode da kallon tashar AMZ Arewa TV. Garama adahina zaifi dube ni kamar mayafi takace ni. Na sauran mutane suke sai ma'uga suna cin wurin karasa wancan aikin da ya rage. Hakan yana da kyau. Ina taure. Gani ne ya oga? Ina son ganin ka anan. Gaba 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 gaba. Ka sa abin da nake so da kai ya? Sai ka haɗi mini. Ina son ka je gidan su Maryam ba tare da kowa ya ganka ba. Ka kashe ta. Ka ji abin da na faɗa? A kashe ta? A kashe ta. Sannan ina son ka aje wannan makamin. Zan baka tsafin da zaka bacewa ba tare da kowa ya ganka ba. Ina son ka je gidan su Maryam ba tare da kowa ya gane ka ba. Ita gaba in ta so. Ina jagab. Siyoga. Ka sa abin da nake so da kai ya? Ina son ka tattaro min sauran mutanen. Akwai wani abun da nake so mu yi da su. Gaba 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 gaba. Sai azaba muke sha nake ga. Kai gura uba dan ma ba yola kaje ba. Ka san nawa ranar su? 45 degrees Celsius. Kana nan kana fama da 23 kana cewa ana rana. Ai ko ni ba a fara ba nan ba. Bara uba. Kai kago tarinya dan bure uba kowa India ma wannan dan bure uba sai an mata salon. Kutu kai ina sai yarinyan nan. Kutun maduru kai da gadi sarki fa sai miya ta zaki. Kai banza. Kawai haka nan. A'a kai ku tsaya da Allah. Kai ban labari mayan mata ne kai. To ai wannan ba abun da sai da kai. Gaskiya. Ha ba kille kawai dan kore jiya kai kana ta ba kada kunzi kana ce kana son kana wannan ko dubu goma ba account ɗinka. Ai ko ta zaka ce musu aboki ya ake ciki ya garin ne ba ake ciki. Ya labari. Tunda muka shigo garin ma ba mu haɗu ba. Ko ka ji labarin mun shigo bane. Wallahi ai na ji labari shi yasa nace sai na zo na gan ku. Wallahi muna zuwa aka tarbe mu da wani shayi nake gaya ma. Ashe yanzu aka kugo Ai ni shayi na dan shayi na kofi da ba. Ashe da su ba. Okay. To Allah ya kama ka. Ka gani ma sai dan safa ko ba. Wai ba canza mai guri ba wai. Ai tsabar hira ce na ce a dauke shayin ka boye. Ga ka sai da rage mun shakar zai rage ma mana. Kai kura kenan. Ya? Kawai na je ne na canza kai sai abinda ban taɓa yi ba. Me yake faruwa? Ni ma ban sani ba gaskiya. Gaskiya akwai damuwa. Gida ya kamata ka tashi gida ka dubo me ke faruwa. Gaskiya ka je ka duba su mama ka ga lafiya. Daga gida ne gaskiya. Amma bari in je. Na kai kuma. Ko gida ya kamata ka je ka duba. Ka je ka duba ka ga me ke faruwa ba. Dan akwai matsala gaskiya. Allah ya kiyaye. Allah ya tsare. Amma ka ga yaron nan. To ko dai ya faɗa wani tarkon soyayya ne.
yaushe za a ƙare tsohuwar gaba. Tsohuwar gaba. Kikan ƙawata kwana biyu kin ga Maryam kuwa shiru ba na ganin ta. To, ni ma dai haka na gani saboda kin san menene? Da muke zuwa ɗibar ruwan da ita amma yanzu kwana biyu na ga ba na ganin ta. Ko me ya faru da ita uku? Ko shikenan mu ƙarasa gida. Dube ni kamar mayafi, takace ni babu mai. Da Allah momi ina Maryam. Wallahi ni dai ban ga Maryam ba kwana biyu. To ni ma dai kwana biyu na daina jinta. To amma dai ba damuwa bari in je gidansu in duba. Nagode. Dube ni na jigata kin gani na kine ni zo riƙe ni kin ka bari ni zana banne. Ina na kawo wancan wanga yankin. Akwai matsala. Kai, jimana. Dube ni kamar mayafi, takace ni babu mahini. In ka bar ni zana banni. Wace ce kike muna ihu cikin gida? Ke wace ce? Ni ce kaunaki. Ke kanwata kamar ya? Wace ce ke? Ban san ki ba malama. Ni ce Maryam. A'a Maryam ita ba a haka take ba. Wace ce? Anti ba an tun zaman ka bane ba. A'a ni ban gani ba kin ga malama ki fita ki ban gida. Anti don Allah ni ce. Kin ga malama ki fita. Anti don Allah ni ce. Garama adaina. Ki wuce ki ban min gida. Wace ce ke? Haka wai ban san ki ba. Takace ni babu mahini. In ka bar ni zana banni.
Hajiya? Ina Maryam? Maryam kuma tana ciki. Tana ciki? Lahiya ni ka ta hargitsa haka. Maryam din tana ciki. Amma dai bara in duba. Abba Maryam ba ta ciki. Ba ta gidan nan, ba ta ciki. Abba! Abba! To wai lahiya. Yarinya ga yaushe ta hita. Allah dai ya sa lafiya. Akan ki na wahalta kin sani, dube ni na jigata kin gani, na ki ne ni. face zalunci to yau gani a yankin naka mai ne maka da zaka aika a canza min siffa na me ne maka har kana kokarin ka raba ni da soyayya ta to yau kare ka ta kare
Kewace ce za ki zo cikin harabata ki rinka gaya min waɗannan maganganu. Ba lalle bane ka gane ko ni wace ce saboda zaluncin ka, amma zan baka zaɓi. Ko ka sa mai min da siffana, ko kuma duk wanda yake nan ba wanda zai bar nan a raye. Kai, ce maza ta bawa wurin nan. Ke, kafin ki lalata mana zuciya ki kama gaban ki bar wurin nan. In ba haka ba. Kai, ka da ka sa min bakinka. Ba da kai nake ba da oganka nake idan kuma mutum ya ƙara sa min bakin. Kin sa yana da wani abu a gabana. Da ba haka ba, da na fitar da rayuwarki a gangan jikinki. Ko yanzu kina da sauran lokacinki. Maza, bar wurin nan. Kai zan ba wannan shawara. Ban za ku taki irinka. Kanki ko za a kashe ni a tsohuwar gaba ni ba ni bari. Me kai kin mu? Wani aiki ne ta hinshi yanzu. Sai na gane ka sai na gudu na san kashin za ka saboda tsohuwar gaba da a tattara da kai da mu. Ina Maryam? Ban san inda take ba. Sa kowa ya koka gaba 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 gaba. Ina Maryam? Ina Maryam? Ban san inda take ba. Na san cewa turo ka an kai. Zan je a jira mai gidan naka. Na rintse maka da ba don haka ba, da na kashe ka. Amma zan je jira mai gidan naka. Idan kuma na dawo. Dube ne kamar mayafi
Yaro bai so ta ba sai ya taka. Oga, in ta in kashe kyamariyan. Gaskiya ban iya kashe kyamariyan. Zan ta in canza mata halitta ne ta yadda ba zai gane komi ba. Oga. Ke wace ce? Sanin ko ni wace ce ba abu ne mai muhimmanci wurin ki ba. Na san ki, na san ko wace ce ki. Kawai ki bar wurin nan saboda wurin nan yana da haɗarin gaske. Ki bani ni zan ji da ku. Ta yaya kike tunanin in baki bayan kin taimaka mu? To shi ke mu ji da su. Ina Maryam? Ina Maryam? Oh, zazzafan yaren nan. Wa ya sani ko ta samu zazzafan saurayi? Suna can suna holewa. Ka yi kuskure da baka kashe ni tun farko ba. Ka manta abin da ka faɗa? Cewa kai ba za ka kashe ni ba, saboda ba za ka so gaban mu ta ƙare ba. Yanzu ina so in nuna maka iko na. Kai! Idan na ga dama zan iya kashe ku baki ɗayanku cikin mintuna ƙalilan. Amma idan na aikata haka menene ribata? Zan baka damar sake gyara rayuwarka. Tun lokaci bai ƙure maka ba. Kaji na gaya maka. Ka yi duk abin da za ka yi. Na san cewa ka san inda Maryam take. Kuma tun da hannun yaron ka yankin mu, na san ka san inda Maryam take. Kuma da sa hannunka an ka aikata wannan abin. Na baka da nan zuwa anjima. Idan Maryam ba ta koma gida ba. Hey! Idan ihun ka hayaniya ne, ni kuma ihu na tsawa ce! Garama adahila zaifi dube ni kamar mayafi takace ni babu mahini. Malama kiwa ce da zaki sadaukar da rayuwarki domin ceton ta. Sana banni.
ga yadda ni wacce yarinya to haka nisa aka yi ma Maryam yanzu haka Maryam ta mutu. Kanki ko za a kashe ni a tsohuwar gaba, ni ba ni barinki gaba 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 gaba. ‘Yan mata za ku yi tafiya. Yaushe za a Ku kula da kanku. za a Na ba kula da. tsohuwar gaba. Malam. Tsohuwar gaba. Menene matsayin mare a wurinka da ka fiye son ta haka da yawa? Gaba, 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 gaba. Matsayin Maryam guda ɗaya ne a cikin zuciyata. Menene? Ina son ta. Ta kace ni babu mai ni, in ka bar ni zana banni. Kuma zan iya kashe duk wanda ya kokarin cutar da ita. Zan je in nemo Maryam a duk inda take. Zan dawo da ita gida. Na bar ku lafiya. Action! Auntie! Cut! Action! Ita ba ta shiga karakta ba kuma karakta. Ka da amma.
Anti, ina Maryam? Maryam tana ciki. Kai ina sai ki riga ni da shuwa. Kai zan ba wannan shawara. Kada kake wawa akuya bir. Anti. Kan bala. Sai gyara hasken da gushi. Wayo, wai, kawai. Ni da jaruma mai dan kwali. Kuma yaro ne. A ga inda an ka bani ko? Bina mun yanke wata shawara. Mun ga rana ta haɗu kuma wayo Adams Allah ku biyo mu kallon tsohuwar gaba akwai kayatarwa a cikin shi akwai kuma nishadantarwa da tare da caskalewa ga budurwa ta nan gaba